To jama'a masu sauraro assalamu alaikum ga takaitattun labaran duniyar daga nan tashar Al-Bahrain. Masana ilimin taurari sun tabbatar da cewar duniyoyi bakwai da suka hada da Mars da Jupiter da Uranus da Venus da Neptune da Mercury da kuma Saturn za su bayyana karara a sararin samaniya da yammacin ranakun wannan mako da muke ciki. Jerin gwanon wanda ake kira da faretin duniyoyi abu ne da zai fito yadda kowa zai iya gani, kuma hakan zai zama shine lokaci na ƙarshe da duniyoyin bakwai za su yi wannan jerin gwano, inda sai nan da shekara ta 2040 za a sake ganin hakan. Lokacin da za a iya ganin wannan jerin gwanon duniyoyi shine lokacin da rana ta faɗi a ranakun Talata, Laraba, Alhamis da kuma ranakun Juma'a. Shugaban ƙasar Koriya ta Kudu da aka dakatar ya roƙi afuwar al'ummar ƙasar bisa matakin da ya ɗauka a bara na ƙoƙarin ƙaƙaba dokar mulkin soji a ƙasar. Lokacin da ya kammala bayanai a zama na ƙarshe na kwamitin da aka kafa na tsige shi, ya ce yana neman afuwa kuma ya gode wa al'umma. A farkon zaman dai lauyoyin Majalisar Dokokin Koriya ta Kudu sun ce shaidu sun nuna cewa ya take dokar kundin tsarin mulki, saboda haka nan ya kamata a tsige shi. Wajibi ne sai baki ya zo ɗaya a tsakanin alƙalai bakwai na kotun kare kundin tsarin mulkin ƙasar kafin a iya tabbatar da matakin tsige shi da Majalisar Dokokin ta yi. Kuma ana sa ran yanke hukunci na ƙarshe a tsakiyar watan Maris mai shigowa. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan tashar Al-Bahrain. Masu bincike a Philippines sun kama wasu 'yan China biyu da suke zargi da laifin leƙen asiri. Ana zargin an kama su ne a lokacin da suke wucewa ta wasu wurare masu muhimmanci a babban birnin ƙasar, cikin wata mota mai ɗauke da na'urar sauraro. Wuraren da suka bi sun haɗa da fadar shugaban ƙasa da kuma hedkwatar 'yan sanda. Jami'an tattara bayanan sirri na Philippines sun ce motar na ɗauke da na'urar sauraro. Wata na'ura ce da ke iya naɗar bayanan yanar gizo daga wurin da ke kusa. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar tsakanin China da Philippines kan wuraren da ake dambarwa a kansa da ke tekun kudancin China. A watan da ya gabata ma dai 'yan China 6 aka kama da ake zargi suna leƙen asiri lokuta daban-daban. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce akwai yiwuwar zai iya baiwa Amurka damar haƙar ma'adanai a yankunan da Ukraine ta mamaye. Kalaman nasa na zuwa ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya nemi Ukraine ɗin ta baiwa ƙasarsa damar tono ma'adanan nata a madadin taimakon da take bata na soji. Cikin wata hira a kafar talabijin ranar Litinin, Putin ya ce a shirye yake ya baiwa Amurka tayi na albarkatun domin yin aiki tare, ciki har da haƙar ma'adanai a sabbin yankunan Rasha. Tayin zai iya jawo ƙasashen biyu su haɗa gwiwa wajen haƙo ma'adanan aluminium domin taimakawa Amurka shawo kan hauhawar farashi a cewar sa. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan tashar Al-Bahrain.